Cecekuce sabo tsakanin dan Bello da kuma Warkar, inda Warkar ya kalubalanci dan Bello akan maganganun da dan Bello ya fito yayi na cewar President Tinubu da iyalansa su ne mamallakin wannan matatar man ta Malta, ma'ana duk wani subsidy da ake ta Cecekuce a Najeriya gurin iyalan Tinubu suke tafiya. Biyo ba wannan abin da ya faru ne daga dan Bello, shi kuma Warkar ya fito ya kalubalanci dan Bello. Barkuji. Ni ma ga sakon zuwa ga Bello. Ah da naga fito da wani video wanda yake nuna cewa ni ma bula matalubu shine mamallakin kamfanin Owando, an mallake shi da kamfanin Ajir wanda aka cinicin nan a 2011. Dan biya mallaki wannan guri kuma abin yake nuna cewa duk wanda lafiya ma bula matalubu shike ba. Kamfanin shi ne shi ga ta mun fita shi da kwashi. Labari ya koma gajere Walkar ya ci gaba da cewa ma'ana dan Bello yana amfani da wannan damar yana zuga ƴan ƙasa ne bayan shi kuma baya ƙasar yana ƙasar China. Ba iya wannan bai ƙara da cewa idan wani bala'i ya afko a Najeriya shi ba ma ya ƙasar Najeriya yana China ko kuma yaje zauna a America tunda dan can tunda yana da shaidar zama a America ko kuma China. To amma fa ko bata tsagin dan Bello har yanzu bai ce komai ba, kuma biyo bayan haka ma sai dai masoyan dan Bello da suke fitowa suke kafa hoton Warkar suna zagin sa, kuma zalika kuma suna da dafadin cewa shikenan a rayuwar nan mutum ba zai fito ya faɗi gaskiya ba sai a ce ya kawo wani abu sabo. To a halin yanzu babbar tambayar da zan muku ku masu kallon dan Bello da kuma Warkar, shin dan Bello ya daina faɗin abin da yake faɗa ya koma kamar kowa kenan, ko kuma a'a ya ci gaba da zakulo gaskiya? I'm sorry ma dora kowa part 2 saboda bidiyon nan kada ya sani. Subscribe my YouTube.